وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك يا أخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Yau gashi mun shiga goman tsakiya, yau 11 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan 3 miladiyar Isa dan maran iya inganta 2024. Allah ya sa mana albarka a cikin karatun da muke yi. Jiya mun tsaya ne a bayanin da malam ke muna a cikin wannan ayoyi da aka karanta muna. Yace huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ai ababe ne guda hudu. Na farko shine cewa da Allah ya al-awwal. Ai shine wanda kafin sa babu wani abu. Allah kafin sa babu wani abu. Da akwai wani abu kafin Allah, to kenan da shi halicci Allah. Sai zan babu wani abu kafin sa. Domin shi da a ce akwai wani abu kafin Allah, to sai a ce shine mahaliccin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta al-awwal, yace wannan da babu komai kafin sa. Duk abin da yake saman me bayan Allah subhanahu wata'ala yake, babu wani abu tare da Allah ko wani abu kafin sa. Wal akhir, Allah shine babu wani abu bayan sa. Domin da akwai wani abu wanda zai zo bayan Allah, da ya zan wannan abun ba abun halitta Allah bane. Kuma gashi kuma duk abun da yake bayan ƙasa ko menene, dukkan su halitta ce ta Allah. Shi Allah shine farko, babu farawa kafin sa. Kuma Allah shine ƙarshe, babu ƙarewa bayan sa. Wadh-dhahiru, kuma Allah shine marinjayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fassara wadh-dhahiru, ai wanda babu wani abu sama da shi. Dukkan halittun Allah suna ƙarƙashin Allah subhanahu wata'ala, babu wani abu sama. Allah shine adh-dhahir, ya waye kowa, yana saman kowa. Wal batin, wato abinda ake cewa al batin shine wanda ba wani abu kuma bayan sa. Ai ba wani abu da yake iya gittawa gare sa. Allah masani ne, mai ilimi ne, masanni akan dukan komai. Babu wani abu da ke gittawa gare shi, dutse ne ko itace ko gina ko menene a bayan ƙasa. Allah shine al-awwal, shine al-akhir. Shi al-awwal da al-akhir sun kunshi abin da ya shafi zamani, shi kuma al-zahir al-batin sun kunshi abin da ya shafi wato bagire. Mun fahimta ko? Allah mai iko ne, masani ne akan dukan komai. Komi Allah ya sani, ba wani abu da bayan ƙasa face Allah ya san da shi. Allah yana cewa inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Shi Allah babu wani abu da ke boyuwa gare shi a bayan ƙasa ko a cikin sama. Da mutum zai yi wani aiki a cikin ɗakin sa, a cikin ɗaki kuma mai duhu, to wallahi Allah sai ya san aikin nan. Bal kama ƙara, ba ma magana ka yi aiki cikin ɗaki mai duhu ba, wasu wasan ka na cikin zuciya ko magana zuci da haka yi, to Allah ya santa. Da ya ce wala qad khalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, mu muka halitta mutum kuma duk wasu wasan da rai ne zai mai cikin rai ne, Allah ya ce mun san wannan. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Allah ya ce kai mu mun fi ma dan adam zama kusa gare bisa ga wato jijiyar wuya ne. Ya ce idan ka yi tunani a cikin wani abu, Allah ya san tunanin, kafin ma ka yi tunanin ya san abin da ya wuce wanda an nesa, kuma ya san abin da wato attahi wanda shi ma nesa yake. Allah ya san dukkan komai. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam sanna fir'auna ya tambaye shi, ce mi al-labarin karnin farko, ba ni labarin karnonin farko, ai ka bani labarin kissa su. Sai ce ai ilimin su yana wajen Ubangijina, kuma yana na cikin littafi. Ubangijina ba jahili ba ne,
kuma bai mancewa la ya dillu na wurin la ya jahalu ubangiji na bai jahilci bai bacewa an fahimta ko kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ma'anar sa san wajhaka dhallan fahada Allah ya same ka marashi sani ya sanar da kai nan ba batacce yake fassara shi ba ya same ka marashi sani ya sanar shi sai Allah ya ce wa kadhalika أوحينا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان هكا الأمر يك ما يوحي ما يكون روحي مرزوا عليك ده الأمر يوم دوم تندى ما كنت تدري ما الكتاب بقسمي على التافي ولا الإيمان كو إيماني بقسمي بقى أما ولكن جعل الله نورا مسيا القرآن يزمون هاسكين هذه بيمان نشاء من عبادنا مشرد ونمك يشرد ونمك سورة كسكن بايمو ونوجه الله يتيم النبي وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون أي تندى باكسان تيكنا روتا كومي با باك روتو باك روتو باك روتو كوم باك روتو جندى كاي كراتو كو كو كنا روتو لارتاب المبطلون دا وقنا تاسوين شكاك قبل المرينكا دا اسكن التوراة أي بيانا كتوا كي النبي ني أمي واندى باي كراتو باي روتو to sai dan kuma aka same ka haka din canda ba hakaranta ba ka rubutawa saboda haka Allah masani akan dukan komai idan ka san haka ya kai dan uwa to ya kamata ka gabatar da bai kamata ba ka gabatar da sabon Allah kana boye ko ka boye wa mutane dan Allah yana sanar da kai da boyewarka da bayyana ka dukkan suke ga Allah ba abin da ke boruwa gare shi domin Allah yana sanar da kai ya ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum shin waisu masu yin banna suna tsammanin cewa ba mu san wato sirrin su ba ba mu san ganawa da suka su boye ba Allah ce bala ai mun mu san wannan kuma wa rusuluna mazanninmu ladaihim yaktubun suna nan suna rubuta duk wannan ababe din fa idhan idha amanta bi anna Allah jalla wa ala ita saboda kai dan ka imani cewa Allah mai girma da daukaka alimun bi kulli shay ya san dukan komai fa innahu yastalzimu to wannan shi zai lazimta ma Allah ta qumi ma'siyatihi walau fil khafa ba za ka yadda ka sa'a mishi ba ko da boye dan ka san yana ganin ka wa Allah ta turka ma'siyata wa Allah ta turka ta'ata kun ba za ka yadda ka ba da'a ba dan yana ganin ka walau fil khafa ko da boye ne ولقد قال الله عز وجل أن نوح عليه الصلاة والسلام الله هك شيء سأل الله تبع النبي نوح ينا مغنى أكا النبي نوح يتوى إني كل ما دعوتم يا أبن جزينا جماعة تأسون كيك كي أشيوا دوسنا نكرا هزوا قدينا الله جعلوا أصاب لتغفر لهم دهن قافل تامسوا جعلوا أصابعهم سيه سايات أنسوا في آذانهم سيون كنوا أنسوا واستغشوا ثيابهم ساستر سريك أون أنسوا دهن كسوا غني وأصروا سندوجي واستكبروا سوي جرمان كي استكبارا حقيقة جرمان كي كأقولنا يا كك يا يا كنا الله كم دينا كني كأشياء بارا بارا أمن ده فاهم وهو بكل شيء عليم كم شيء الله ما سني أكن دكم كومي يا سا إذا متي أثنى توا الله يا سام كومي كومي نا أغنين سا ويا كتاش هنكلي أنا akwai ta kasa da ta tafi kasuwar kasuwar babbar kasuwa ce sai aka yi katon rubutu aka yi katon rubutu aka sa alam ya alam bi anna Allah yara kasuwa ce wadda ake cika kamar kasuwar Lagos sai aka zo ga bakin kasuwar sai aka rubuta alam ya alam bi anna Allah yara kalla la in lam yantahi lanasba'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a shikenan sai aka tsaya na wurin kayan ka sai ka so ga abin da an rubuce duk abin da zakai Allah yana ganin ka ya ka wa'azi annan ba sai ma kala ba amma ga nan rubuce in ka aika karanta ga nan sai shi mutum bai san cewa Allah yana ganin ne ba saboda ka ga Allah ka sai ka so kuma Allah yana ganin ka in ka yi abin da Allah ka so shikenan in kuma ka san amai yana dai ganin ka Allah na nan na ganin ka a ga wannan wa'azi ne mai girma aka yi nan wurin Allah ba mu ikon kiyayewa Allah ya san dukan komai ya kunshi ayyukan bayi ne da zantutuka na bayi ne kai Allah ma ya san abin da a cikin zuciyar dan adam ko da bai bayyana ba dan ya riga ya ga mana kasin alqur'ani
saboda haka kai ne sane su ga boye abin da a cikin zuciyarka dan Allah na yi maka hisabi akai ne in dai ba waswasi bane wanda ke zuwa ga zuciya wanda zuciya ba ta karkatuwa zuwa ga tana kokarin ma yakin sa amma yi kokari ka ne sanci iyakan nisa abin da zai cutar da kai domin wato ita zuciyar nan dalili ce akan imaninka domin shedan ko da shi yana zuwa ga zuciyar yayi kokarin jehowa ma shakku game da Allah subhanahu wataala idan zuciyarka mai kyau ce amma in zuciyarka mara kyau ce shedan ya riga gama da kai ba ma ko waswasi bai kawo ma mai imani shi ake sama wannan waswasi to sai ka ta kora shedan a'udhu billahi kace amantu billahi amantu billahi sai ga maza ta yaje Allah ya sa mu dace sai Allah ya ce mi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على الأرض يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها نعم وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور الله أكبر بارك الله فيكم وإن آيوي دقاء آية تحدث وتشد نماذج كانت تامنا الله جنك آرى بياني أكن شي الله له كسن شي وانيني شي دانك غير منسى دانك يبيعي غريسة دانك جس أورانسى كيس أوران كامنسى yace shi Allah huwa allazi shine wannan dai khalaqas samawati wal arda ya halice samai guda bakwai kuma ya halice kasai guda bakwai ba tare taimakon kowa ba kuma fi sittati ayyam cikin kwanaki guda shida wanda zaka kirge su da yatsunka da hannu Allah ya ga dama ya halice samai da kasai cikin sakan guda amma akwai hikimar ta sa yace fi sittati ayyam dan kai dan adam ya gwada ma bin abubuwa a hankali kada kai gaggawa malam Bahaushe ya ce gaggawa ba ta kudu komai ana mai shidaki daki duk abin da aka bi shi gaggawa to zai lalace amma akai abu nan ta wato duk abin da aka bi shi da gaggawa zai lalace amma abu aka bi daki daki to zai karko yana da cin sirrin da ya samu mutane muke dadewa duniya za ga wata halitta da an haihu ta sai sheka da gudu tana haduwa duniya rugawa za ta yi ita ran an kai ta ran za ta yi tahiya amma kai dan adam fa ba ma zama za ka iya ba inda aka haihu ka shi kwancin ma sai an koya ma in ba haka ba ka hadu bisa gado sai an sa tsumma an tare an sa an tallake ka dai ka hadu da in ba asa an kai kare ba za ka fado ne ba magana tafiya ake ba sannan da kyar a samu ana Allah ka kankana kanka ma ya tsaya shi ma sai an kwani za a kan ya tsaya kai wanga ya tsaya za a tsaya sai ga yalauna ana tarawa dai a ce ai haka kan bai tsaya ba ana nan kai in ya tsaya sai ai kwani yanzu koya ma zama ka iya zama ta kwai ana ajiwa kana durusu ne ba ana ajiwa kana hadu a ku a ce subhanallah kai ta kuka ka shigo cikin wahala ana nan haka iya zaman a ce alhamdulillah dukan zama ya iya zama bacin ka ta faduwa da zaune ka ji zaman ya ishe ka kai ko wani ta yawo kai ya za kai sai ka fara kokarin kaga abu ga jawo shi za kai duk matakai ne ka ce jawo abu ka darsu ne a tayat gobe ha gane ba kamar ka mance da ka darsu ne jiya ka sake gwada har yanzu ka fara jawo abu ka darsu ne ba tadrib kenan na dan adam ka gama wannan yanzu ka iya kararrafa da kafa guda daga ranar ne sai kai kwanci a yasku ka kwanci ka kasa tashi na wani yan gobe za shi ta taso sai ta tuye karen wurin dan ba ka izuwa ko ina amma sai Allah ya tsare ka ba abin da zai samu ka
haya dan duka kwancan nan kana iya kai min kura ka tashi kana rarrahawa yanzu ka wace wannan marhala ta rarrahe ka iya shi dubana da duk wani abu yanzu ga gida za a yi kwarin kai shi ne sai dan ka jawo ran zai sulemi ma ka kone duk mataki mataki ne ana nan ka koma yanzu ka fara koyon tahiya kana miƙewa ka rika wani abu kai tsaye ai ta murna kai ma kai ta dariya kana jin dadi yanzu kai miƙewa tsaye ana nan haka iya tahiya to yanzu ka iya tahiya sannan zaka fara a ce ake ka kace baka zuwa sai to kai kaza ka ce kai baka zuwa tun nan ka fara butulci tun nan ka fara barin kai dan halinka kai dan adam a ce zo kai kaza ka ce wallahi ban zuwa sai kaga da abun ka sannan ka ce ka an saka tayi rai baci to haka dan mi dan Allah yayi ka kai zaka dade zaka dade kana ayin shekara 50 60 70 100 ma amma shi dabba da an haihu ta ta ruga da gudu in ta yar duniya ce shekara 10 wanda ta tsuwa ta zanka kakkaka mai shekara 10 to akwai dabba da shi an haihu ta ma ruga take ta yi sama eje ko in ta yar duniya ce sati guda irin sauro to kaga wannan mun wannan daki daki din da Allah ya bi ya halitta samai da cikin kwana 6 ya ga ma cikin kalmar kun kofi ne cikin kun fa ya kunu ya halitto su amma sai ce fi 6 ayyam dan ya koya muna bin aibubuwa a hankali fi ta'anni salama wa fil ajalati nadama cikin bin abubuwa daki daki akwai tsira amma gaggawa to nadama take kawo mafi yawa Allah ya sa mu dace. To Allah ya halicci samai da ƙasa cikin kwanaki guda 6. Bayan ya halicce su yadda ya daidaita akan al'arshin sa. Allah ya daidaita akan al'arshin sa. Aqida ta Ahlus Sunnah wal Jama'a tana akan abin da Allah ya faɗi. Duk abin da Allah ya faɗi to za su tsaya akan shi. Ayoyi ne daban-daban wannan ita aya ta 7 tun daga bakara tun daga cikin suratul an'am ita ta farko har zuwa nan ita ta 7 akan cewa Allah ya daidaita akan al'arshin sa duk wanda gana so ya kawo nikanci ko ya ce ayan ce ayan kaza ayan kaza ayan kaza to shike dan ka kare shi wani dan bid'a ne kuma ya ji ho kai nai cikin ramin da bai iya fita kowa ya san abin da ya daidaita ga ka'ida ta larabci duk an ka kawo istiwai an ka kawo ala to yana nufin daukaka Allah ya daidaita akan al'arshin sa ina ba ta mun fahimci sai Allah ya ce li tastawu ala zuhurihi kaga bai yiwa in ce ina bisa mota na daidaita akan mota sai a ce amma ina nan karkashin ta ko ina na daidaita bisa ga raƙumi amma abin da naka nuhi na da zata nan da karkashi ne ina yiwa da an ce istiwa'i ala to an san daukaka ce duk wanda daidaita akan abu to yana sama ne kalma ce da ke nuhi akan ulu tana nan daukaka ta Allah subhanahu wataala ya daidaita akan al'arshin sa shi yasa imamu malik ibn anas imamu dar al-hijra يجي الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب إن أنت ريديت أسألنا يا الله ريديت بأن يسأل كما قلت يا كي إيمان دون واجبين تنبايا أكام وانا بدعي إذا كان دي تفسيرين غسكيا إنه تفسير قرطبي إمام القرطبي بمالكي لي إمام القرطبي بمالكي لي كسمى تفسير القرطبي شيني عمدة مذهب مالكية أما مي يفسر وانا آية يا بات يد الله يتي كدبي تفسير طبري كدبي تفسير ابن كثير كدبي تفسير نائن إمام محمد الأمين الشنقيطي كدي تفسير سعيدي
kai tafsirin ahli sunna na gaskiya shahararru na duniya duk sun fassara wannan aya akan istiwa'i amma tafsirin ibn bid'a ba su yarda da cewa Allah ya daidaita akan arshin sa ba su suna ganin cewa in kace Allah ya daidaita ka kamanta shi da dan adam ka kamanta shi da halitta sai dai a ce istawla yajib in ci al arshin sa wannan tafsiri wanda yake ya sa'a ma Allah ya sa an fassara ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare mu mai imani ya Allah ka daidaita akan al arshin ka ya ka daidaita ba mu sani ba kun ba mu tambayawa ya Allah mai imani ya alamu ma yaliju fil ardi Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa abunda wato ke shiga a cikin ƙasa wa ma yakhruju minha da abun da ke fitowa a cikin ƙasa mi ke shiga cikin ƙasa shine mutane da ake mutuwa a cikin ta tun sanda Habila ya wato Habila ya kashe shi ake sa mutane cikin ƙasa har zuwa yau to duk abun da a cikin ƙasan nan ma yaliju Allah ya san shi kwaya ta hatsi dawa gero masara gyada alkama ga sunan ba iyaka duka cikin ƙasa ake sa su Allah ya san su sannan zaka zo gonarka ka cika hannunka da gero ka watsa sai ka watsa sai a kara mini ka ce kwararo ce ka watsa wallahi baka iya sani amma shi Allah ya san ko kwararo ce ka sa Allah shi ya sani shine ya alamu ma yaliju fil ardi duk abun da ke shigewa cikin ƙasa shi Allah ya san shi wa ma yakhruju minha abun da ke tsirowa ya fito cikin ƙasa da wayanda za a tayarwa daga cikin ƙasa din duk Allah ya sani wa ma yanzilu minas sama'i duk abun da zai sauko daga sama na mala'iku ba da abun da zai sauko daga sama na ruwan sama adadin ruwa lita nawa ne za a yi muku a garin Gusau Allah ya sani lita nawa ne za a yi a Najeriya baki ɗaya a wannan damina Allah ya san ko lita nawa ne kaga duniya ga baki ɗaya lita nawa ne Allah zai sako a bana Allah ya sani wa ma yanzilu minas sama wa ma ya'ruju fiha da duk abin da zai hau sama mala'iku ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wan nahar akwai mala'iku da ke aikin changing duty kullun sai wasu sun sauko sai wasu sun tafi sai wasu sun sauko sai wasu sun tafi kuma kullun Allah sai ya tambaye su tare da cewa ya fi su sanin halin da kuke ciki amma dan yankan hujja ya kun ka baro bayina da a cikin duniya da ce Allah mun baro wani da wani suna ta sallah amma wani yana can gidan giya shi kam wani yana can gidan mata wani yana can wajen wa'azi wani ko da mun ka baro shi sallah yake yi wani ko da mun ka baro shi karatu alqur'ani yake yi wani ko da mun ka baro shi kyauta yake ta yana ta alkhairi wani ko da mun ka baro shi yana kan hanyar sada zumunci wani ko da mun ka baro shi yana can yana karantar da alqur'ani wani ko da mun ka baro shi yana can yana karantar da hadisan manzon Allah duk sai sun gaya ma Allah tare Allah ya bi su sani kullun to Allah yana sani da wannan mala'iku din wa huwa ma'akum kuma shi Allah yana tare da ku bi ilmihi da ilmin sa wato in za ka tashi hankali da wata ta in bid'a wai sun yadda cewa ba su yadda Allah ya daidaita akan al'arshin sa ba sun tsarkake Allah akan cewa ya daidaita akan al'arshi amma sun yadda Allah yana ko ina bai shi Allah shi ya ce maka ne ya daidaita akan al'arshi to ba sai da wannan ba wai an rage ma Allah daraja an kace ya daidaita kai nan an kamanta shi da Adam amma kuma zil waqati a daidai wannan lokacin kuma sun yadda da cewa Allah yana ko ina Allah yana cikin makewayi Allah yana cikin kwata can ga bakin su fa dan Allah ya ce wa huwa ma'akum shi hujjas wai Allah ya ce yana tare da ku inda kake Allah yana tare da ku in kana cikin makewayi to Allah yana tare da kai in kai ko cikin kwata Allah yana tare da kai in kai mai kwasan masai ne ka shi cikin masai kana aiki Allah yana tare da kai
so ya dade wannan shi wannan ba ba kaskanta Allah bane duk tafsirin duniya ne gaskiya irin wadanga da na kwadi wa huwa ma'akum zace bi ilmihi Allah yana tare da ku ba da zatin sa ba da ilimin sa ɗan bid'a ta karkashin wannan aya ne suke gina aqida su ta bid'a aqida su ta shirka ta cewa kowa ma Allah ne dan Allah ce wa huwa ma'akum ai yana tare da ku in ka zo ka samu gunki ka gurhana ka bauta mashi Allah ka bauta ma dan Allah ya nan ciki ne in ka zo ka iko shehu kai kwance kai mu shehu sujuda ai ba shehu kan ma ba Allah kan ma dan Allah na cikin shehu da ya ce wa huwa ma'akum kai din ga ma da ka duka kai ma Allah ne dan Allah na cikin ka aqida ta wahdatul wujud kenan aqida ta hululi Allah ya sauka cikin kowa aqida ce ta aqidun sufai wannan suka wuce gona da iri wallahi duk wanda ya dawo aqida ya kafirta duk wanda ya dawo aqida ko to ya kafirta ba shi ba musulunci kai ji kowa Allah ne ko to wallahi kai ta musulunci kai da Allah yana ko ina da zatin sa kafi ta musulunci tabbas Allah yana ko ina da ilimin sa إن الله مع المتقين إن الله مع المؤمنين إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وأن معي على أنا تارد كوار إلي منسا معي كشي بيوتي أكو معي عامة أكو معي خاصة معي عامة إتتي على أنا تارد كوار إلي منسا مسلمين كافرين وهو معكم أينما كنتم ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كان ماذا من تفسيري تندق النبي صلى الله عليه وسلم حصها بسوقة بعلمه ألا أنا تاردك إنه كده علم إنسان بعد ذات سبحانه saboda kace wanda Allah ya wa huwa ma'akum bi ilmi ma'iya ammati ma'iya khassa kuma yace Allah yana tare da mu'minai zai taimake su Allah ba ya taimako kafiri amma yana tare da shi da ilimi ne amma wannan ma'iya khassa ta taimako ce Allah yace inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya ويوم يقوم الأشهاد هكا الله يتي زامو تيمكي من زنمو دوين سوكا إيماني دو زامو تيمكي سو أنا لا يو الدنيا زامو تيمكي سو كما جو بك إياما لاند شدو ذا حس أيو الله يتي زامو تيمكي سو توانا إتا تيمعية خاصة الله أنا تادا مميني لتيمكو أنسا سبو لها كالك يدك رودو دوين زي كمان آية الله يتي هو معكم malamai tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka sun fassara kaje ka nemi tafsirin ibnu jarir at-tabari zai kawo isnadi da komai sahabi wa riga da fassara ta sahabin nan gawa jiya ga manzo Allah kaje ka ji tafsirin ibnu kathir zaka ga suka sarjo bayanai ka nemi tafsirin imamu al-qurtubi duk zasu kawo wannan bayani amma magana akan ma wannan aya a ce ma ta hujja kan cewa ko ina akwai Allah da zati ne to wallahi ba gaskiya bane bala'i ne virus ne wanda kaso ya kawo jiwa ma ka shiga bala'i ko virus ne bai kai karuwa Allah ya sa mu dace yace wallahu bima ta'maluna basir Allah mai gani ne ga aikin da kuke yi lahu mulku samawati mulkin samai guda bakwai wal ardi da kasai guda bakwai da suna ga Allah shi da yadda abinai kuma shi da iko da su shi ya halice su shike juya su yadda yake so وإلى الله ترجع الأمور كما قال الله أن يدك الأمر راسك يقوم يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل الله شي أدو أنها أيكي يا شقد دا دالي يتكن لانا سنة يا شقد دا لانا تكن دالي يا دالي كيش قاس كن لانا يا لانا كيش قاس كن دالي زامو قا دالي بانا تاكي كي زوابا سي أهوار يمون بشارة دو دو نندك تكمي لكسكن لانا rana idan za ta fadi za mu ga hasken ya fara ragewa
za a ga haske yana rage yana ragewa har dare ya shigo kaga aulajan nahara fil layl ya shigar da rana cikin dare haka nan shi ma ita ma rana ba ta bayyana kai tsaye sai mun ga gaduhu muna gari sai muga haske ya dan fara shigo shi a hankali a hankali sai muga haske ya waye kaga ya shigar da dare cikin rana shine ma'anar yujul layla fil nahari wa yujul nahara fil layl bayan da daga da ai alfijir yake to kawai sai ka kau ka ga rana ba haka za ka gani ba a hankali a hankali shine yujul layla fil nahari wa yujul nahari duk aiki ne na Allah wa huwa alimun bi dhati sudur kuma Allah shi masani ga abin da ka boye ka zuciyarka duk abin da askin ranka yanzu mu nan ga mun shiru ba mai iya hudu abin da askin raina ban iya hudu abin da askin ran Allah ramma haka nan ba mai iya hudu abin da askin ran wani amma shi Allah zai ba da labarin abin da askin ran kowa ke sa annabi Allah annabi Isa alaihi salam yace ta'lamu ma fi nafsi Allah ka sa abin da askin raina wala a'lamu ma fi nafsika Allah ba sa abin da askin ranka ba innaka anta allamul ghuyub Allah kai an masa ne abin da abu babu wanda ya san wannan sai Allah ha annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa abin da askin zuciyarka ba sai abin da Allah ya sanar da shi shi yasa yace ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير دد ان بيدي اسونا تكي ويكي ويغو ان ايا سونا ما تاويني سونا سو سو تزا ابن الله سبحانه وتعالى اخوان با الله شيت ان الله عنده علم الساعه وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو تو كنا اي تنزا وكا تي با هو با ياتي الا هو ورسوله مزال الله انا درجه manzon Allah yana da kima duk duniya ba da daraja ce amma bai kai daraja Allah ba mun aje manzon Allah inda Allah ya aje shi wallahi muna so dai muna kaunatai wallahi muna biyayya gare shi amma ba za mu ba shi matsayin Allah ba shi Allah shakun dum ne abinda Allah ya ban mu kai ne sani kada ka dauki manzon Allah kai can wurin wannan aikin shi abinda annabi ya zo ya yaki ya kai ne duk duniya ba wanda ya kai darajar sabon manzon Allah in ka ɗebe annabi to ba wanda ya kai darajar su annabi ya fi kowa da Allah ta yi zaɓen mai sahabbai sai ya zaɓe wanda ya fi kowa yace su sahabbai ne sai da ya bi zukatan duniya baki ɗaya na halittu da zai halitta ya ga sahabban manzon Allah su suka fi cancanta su zama sahabbai ne ya zaɓe su amma me annabi yake ce musu yace la tatruni la tutruni كما أطرت النصارى ابن مريم يتي كده كوتش غونا ده إيري كده كأتر إياكا جمري على الأمرينا دون الله دواك يا مجنا ده صحابي كده ما تسأل صحابي سوني أنا بكي مجنا سو يتي نيبا وان الله نيكو من زونسا يتي نيمو تني با وان الله من زون الله با الله نكبا كده كبان ما تسأل إن الله yace shi ya halakar da mutanen annabi Isa alaihi salam suka wuce gona da iri suka ka bashi matsayi na Allah Allah ya halakar da su kak koyi wannan ni bawan Allah ne manzon Allah ne to ma sai an ka waye gari mu ne ɗan baya baya nan baya baya sai mutum yace yana son manzon Allah gabaki har ya kai ba manzon Allah matsayi irin na Allah amma sunna guda ta manzon Allah ta gagare da bakawa ana ta kyawo da shi ana ta kewaya a yanayin yayin gaba da sunna guda amma ai an ka zo ga baki shi ka son manzon Allah gashi ko Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni manzon Allah ya ce ka gaya musu Allah ya ce gaya musu in ja suna son Allah to su bi manzon Allah alama son ka ga manzon Allah a ganka kana bin maganar manzon Allah kana tsaye da sunnan manzon Allah ba mai so mai bi ne ga masoyansa innal habiba lil muhib muti'u innal muhibba lil habib muti'u mai so ko zai zama mai bi ne bakan tattabiyayya ga wanda kake so to amma kana yi raiya kana son manzon Allah ga hadisi ya inganta ka tabbatar da ya inganta daga manzon Allah an cika ce ai na kai ai abun yawa gare su nono ya gare su za mu yi wanda muka iyawa
ya san manzon Allah gare ka saboda kuma ji tsoron Allah lalle manzon Allah yana da kima manzon Allah yana da daraja manzon Allah babu bawan da Allah ya halitta wanda yake so kamatai mun imani da wannan ko mun yarda da wannan ko muna son manzon Allah fiye da son da muke ba iyayenmu da ayyanmu amma ba za mu bashi matsayi irin na Allah ba abunda Allah ya aje manzon Allah mun aje shi na wurin kuma manzon Allah ne ya tsaya kada dan salonka wai kai kana son manzon Allah ka bashi matsayin da Allah bai bashi ba kace ya san gaibi kuma kai ta tawili ga ayat qur'ani karara Allah ya ci ga abunda manzon Allah ya sani in ma ya san gaibi to wanda Allah ya sanar da shi amma gaibi am Allah da ya san shi shine allamul ghuyub Allah ya samu gani mala yace Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halitta samai da kasai shi ya samar da su ya tsara su ya hukunta su da kowane irin tsari samai kamar da muka sani guda bakwai ne haka nan su ma kasai amma ita kuma sama ta riga kasa ta riga sama sai da Allah ya halitta kasa sai ya halitta sama bi ma'ana kasa ta girme sama an fahimta ko domin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul fussilat lokacin da ya ambaci halittar sama sai ya ce thummasawa ila sama wa hiya dukhan Allah ya yi nuhi zuwa ga sama baccin ya halitta ƙasa ita saman nan tana hayaki fa qala laha sai ya ce ma sama walil ardi da ita ƙasa itiya ku zaike ku kasance ko ku zo dau'an kuna masu da'a aukar han ko tilas ko ne kun ka dauka Allah ce na dauka ko ku yi da'a ko ku zo tilas da yanzu umarni ne ya yi karhin ku ai sun ce qala ta sun ce ya ubangiji ata ina da'a ina mu kan ba tilas mun zo muna masu biyayya gare ka ba mu da ja mun zo muna masu biyayya sama da ƙasa sun yi da'a kai za kai in da'a ku dibi girman sama ku dibi girman ƙasa amma sun ce ma Allah ataina qa'in mun zo maka muna masu biyayya amma da adam sai kin da shi ya kin da sai ya ga bala'i ce zai da kun bai da wani umani mutuwa ta riga ta zo sanar ce shi kaza ina kamar yadda fir'auna yayi ba sherben da fir'auna bai yi ba ba tabargazar da fir'auna bai yi ba ba bannar da bai aiwatar ba ba bala'in da bai aiwatar ba a bayan ƙasa wai sai da ya ga mutuwa ga lalle shikenan ba sai ce amantu an ka ce ina sama da ƙasa sun biyayya amma kai sai da ga bala'i Allah bai karba Allah ka ba mu ikon biyayya tun cikin sauki to shine yace sai dai Allah subhanahu wataala ya fa wato ya fara da wadin sama ne saboda ita sama ta fi daukaka akan ƙasa ta fi daraja ta fi daukakuwa kuma tsakanin sama da ƙasa akwai nisa mai yawa ƙwarai ƙwarai wannan shi yasa ya zama cewa mafi ƙanƙantar sama guda bakwai ita ce wannan sama ta duniya ita an mafi ƙanƙanci ita a ƙarama don Allah tare kanka ka diba ka gani kuma ita a ƙarama ka shiga mota nan ka ce Lagos ka tare ita za ka gani ka shiga jirgi ya sama da kai ya ta yawo duka lalle kawai da sama da ita za ka gani ta yi da za a yi da kai ta yi shekara guda na cikin jirgi cikin awoyi amma ne sama da ya gata nan kana gani duk inda ka je cikin duniya sama da ya gata har yau ba mu ji wanda ya ce ya ta yi ƙasa kaza ba ya dawo ya kure sama ai da ta shi kenan sai ga babu sama an kai bakin gaba ta sama babu wanda ya ce haka nan to kuma ta da haka ita a ƙarama kamar da mun ta karanta a wannan waje annabi ya ce kamar hilka kamar a ce dan awarwaro ko dan na hannu wannan wanda mata ka sawa ka je wa cikin daji ka je wa shi ka shiga helicopter ko sai ka sako awarwaro guda na hannu na mace ka sako shi sai an sako shi sai a ce wani da ya ka gano mana inda yake
da Allah ba baka aiki ba saboda mi an ka baka aiki saboda kankanci ne cikin da an ka sakai to haka wagga sama take bisa ga wanda ka bi bata idan an ka dake wagga sama wanda ba ka gane iyakarta an ka sa ta ga mai bi mata to sai ta koma kamar zobe ne an ka saki cikin daji haka mai bi mata amma sun ka ce ma Allah mun zo muna masu biyayya duk mutanen duniya baki ɗayan su a tara soje guda a jewa cikin sama dan wuri za su samu su tsaye dan wuri za su samu cikin sama wagata sama mu a ce duk mutanen duniya a hada su yanzu ga soje guda ko to sai a yi sama da su sai aje su cikin sama dan wuri za ka gani su ga su ga iya kai ne sun ka tsaya saboda girman sama ce to amma ita kuma ai an ka jewa ta cikin sama da ka bi mata bacewa za ta yi bat haka ita ma mai bi mata an ka jewa cikin mai bi mata za ta bace bat kai jama'a mu tsama dibi al'amarin nan shi yasa girman Allah ya wuce lutura na dan adam Allah ya sa mu gani to shine yace ko wace sama ta fi wata girma kuma girman nan ba dan karami ba girma mai girma kuma ga su ibaqun ne mutadabiqa wata na bin wata an bane ko wata saman wata wannan ya tabbata cikin hadisi mi'raji da aka yi da annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk sannan ne hawo zuwa ga wata sama sai a bude min sai in nemi a bude mani sai a bude mani haka ne ta gani ita kuma ƙasa sai Allah ya kwade ta da siga ta ifradi bai ce arduna ba ko ardina yace al-ard sai dai amma ina ya gaya mana cewa bakwai ce ita ma Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ard mithlahunna ai dai dai suke ga adadi sama bakwai ƙasa bakwai domin kamancece ne su a cikin siffa tsakanin sama da ƙasa abu ne wanda ke mai nisa kwarai sai dai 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 suke ga adadi sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana mana haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yanki wani yanki na ƙasa ko da gurgurdan kwaya zira'i guda ne wanda ya zan akan zalunci yayyankai kana da ƙarfin iko ko ko kana da kuɗi kana da abin ba lauyoyi ko kana da kaza ka zo ɗaya ka anshe mutum wani yanki na ƙasa mutum da hili ne ya kewa abu ne kawai ka sai ka zo ka ana gini kai ga mai kuɗi to gobe kiyama Allah ya ce za a rata yama wannan wurin ga wuyanka kuma rata yawa da za a yi ma ba waga sama da muke waga ita a ta farko to tun da ta bakwai za a ɗaukowa Allah zai tsago tun da ƙasa ta bakwai har zuwa ga wanda sai a rata yama ita ka yi ta yawa da ita gobe kiyama ka rasa yadda za ka yi kaga ya kaba zai annan saboda ka akwai hadari wallahi cin ƙasa wallahi bala'i ne duk wanda ga ci mu wani ba dan rige ba mana bai iya rige ma ya barka da Allah kana cikin bala'i gobe za ka bayyana da wannan ƙasa ga wuyanka abinda arziki gare ka gurgurun abinda Allah ya ma ƙasar mi ƙasar da za ka ta haka batta in duk gangana ka ne sai ka je ka bashi to mai na jayayya abinda ba a sa ka cikin rami da shi duk girman ganin ga in naka ne wallahi inda za a sa ka bai wace girman ka kuma sai ya dan matse eh fadi a ce ka ya girma a ƙara matsewa dai kuma shi ya rabanka ba ruwan Allah da abinda ka tara dan kana da ƙasa Abuja ko Kaduna kana gwaso ka mutu ba ta kwasa ƙasa nan ta Kaduna da duk a sa ka ko ta gwaso din dan kasgane za kasgana inda ba Allah kowa yake da wanda ya kowa talauci da kai da kai kowa kudi duri ba za ka mai ku da wanda ya kowa talauci da kai da kai kowa kudi kalle guda za a samu kwarin kalle da kai da kai kowa kudi da wanda ya kowa talauci ita ce za a samu ganyi da yan gata kayya kuma an muku gatanci shi a gata ba a bari ka rube ka kama wari ka da mutane ba shi a gatan da an kai ma da makiyayenka da masoyanka kowa nan gata ka so ya gani a dai maza a ruhewa ne a yi gaggawa shi ke nan to jayayya mi a kan ƙasa to in ka yi jayayya haka da aka bala'i da mutane a kan ƙasa
ana tare jiyoji wani aiki ne kawai ya nan da yan takaddu da ga hiliya dan dade ba dan sai shikenan sai ya tsaga musamman ba hakkin ba kaje waya ko da ka za su ga gini ya nisa kaje coach kaga da aka targima da mutane akan kasa in kaga dama ka kyale shi wallahi ka huta dan zai tashi gobe kiyama da wannan kasar kuma za a tsago tun da kasar ta bakwai da ya san bala'in da ya dauka maka ne bai cin kasar kowa hatta kai wasu na zuwa ma'aikatan mahilayen ayi kokari a dauko takarda kowa na duk mai takarda mai hili mai takarda tana da coffee chat sai ayi photocopy shikenan sai ya zo gwada ma ai ga hili ne mai certificate kai jama'a wani irin bala'i ne hili ne mai certificate kai ka sai kana sai ga gaskiya ta ma yawa ashe na jabuni an ka baka kuma wanda ya san ma yana ne ya san ƙarya ce kuma an bashi kuɗin kuma ya kai mai iyali ne sun ci kuma shi ma ya ci kuma so yake ga abin kware saboda ka sai mun gyara muna da matsaloli ta kowane bangare al'umma da yanzu ana samu irin wannan to ya za a yi ta ci gaba al'umma da yanzu ana iya samu irin wannan mai zuwa wai ya ga kai da ka sai hili kan mallaka ta gaskiya kana da certificate amma zai iya zuwa ya je wannan certificate na a gare ka akwai copy ga hukuma zai je ya shiga cikin takaddun hukuma ya yi kokarin dauko takadda guda ya yi kokarin zuwa hilin nan naka ya sayar da shi ya ba da wannan takadda kuma yana iya zuwa a tsaye da shi kotu a yi jayayya ya tsaye akan cewa dan ɗaya ƙin Allah da ƙeƙashewar zuciya ya ɗauki lawaya akan cewa lalle shi adda wurin kuma ya gama lahiya ya kaso don Allah ya za a yi Allah ya ƙyale wanga don shi Allah ba zalimi ba ne kuma yana ji kun ji mun karanta kuma yana gani kuma yana kallonka shi yasa Allah ya ce inna Allah la yumli annabi ya ce inna Allah la yumli bil zalim hatta idha akhadahu lam yuflit Allah yana yin talala ga azzalimi za ka gani ya shahara da wannan kuma ga annabi Allah ya lau yana da gida waje kaza yana da kaza ko dan ce amana kuma yana ta harka ce talala ce amma duran da Allah ya damkai to zai gane cewa lalle yayi kuri dan riƙon Allah inna akhdahu alimun shadid abun da an magani gare ka wallahi ka mai da haƙoƙan mutane wurin mutane saboda irin wannan yayi hadari shi Allah tsakaninka da shi gafurun rahimun ne lahirin tsakaninka da Allah indai ba shi ka bace Allah da ai yahi ba amma laifin da ya zama tsakaninka ne da dan adam to nan gizo ke saka nan gizo ke saka kuma shi muka mantawa masu mulki ko da masu rike da haƙoƙa na jama'a da suna tuna wanga wallahi sai an bi dawani zaba jagoranci ce bai so sai an bi dawani a ce ai me kan sallah ce wallahi ban so abin shi a tai a rasa za a yi saboda bala'i ne yau ko mutane masallacin ga an ga ce an baka miliyan guda nasu nasu ne cikin masallacin ga nasu ne miliyan guda ga ta ana son kai tasarrufi kai kokarin su miliyan din nan ta amfane su da Allah ba baka aiki ba jama'a magana nake faɗa muku ta gaskiya ba baka aiki ba to ina ga a ce yanki ne tunun wala kai ayan yanzu kai duk kuɗin da za a fito daga Baitul Mal na wannan yankin kai an mas'ul kai abun tambaya gaban Allah ba na ake magana ba gaban Allah wane na'am jikan wane na'am kama kunnan wane na'am ba ka bane mun ka ba jagorancin bangare kaza waje kaza ce ni ne ya Allah to ya kai al'amarin nan ka ba kowa haƙi ne kaji da a gidan wane yana kiyon su suna da haƙi akan ka ba su haƙin su
dabbobi da a gidan wane da annan sake suna kaza ka ba su haƙin su kuma duk suna da haƙi gaban Allah duk za a bayyana sana a dawo ga mutane allocation da an ka aiko da Abuja an ka raba zo ka ga man kaza tana da kaza cewa mana karamar hukuma ya raba su kashi kaza yace kai councilor wani gana ka kai wani gana ka ga abin da za a yi bangaren ku duk kun yi tsakanin ku da Allah to kun ba haƙin Allah bane ba zai ka ce Allah ka ahe min Allah ya ga tausa ka ce ahe ma to nan mutun ne kuma shi bai ga tausan ka wallahi wallahi bai ga tausan ka ba wai yau mai firul mar'u min akhihi ba nan ma da ma ya firul mar'u min nan wurin a tawo da shugaban karamar hukuma wanda ya yi mulki lokacin wani a azabi saduro a ce duk wanda agusa ana gayyata ce duk wanda agusa ana gayyata ce za a yi taro na musamman ba a ɗauke ma kowa ba ko lokacin za su ga mai girma chairman na lokaci kaza bai da hannu bai da ƙafafu ba hannu ba ƙafafu baki ɗaya duk babu su yana kuka ya ce miliyan 500 da an ka bani lokaci kaza na an taba miliyan 50 na muku aiki da miliyan 450 don Allah ku yahe ma miliyan 50 din nan dan in ce gaban Allah ina miki wallahi wani sai ya ce bai yahe ba idan cikin mutanen garin gusa sai an samu tungo mu sun ce ba su yahe ba ko to ya za a yi da su gaban Allah mutun goman nan ya za ka yi da su gaban Allah kaga sai ka fassara abin kashi biyu wanda zai yi imposter ya rinka cewa ku bani amana ila bai yarda ana tashi alkiyama ba bai yarda wannan hisabin da za a yi ba in ko ya yarda da ana yi to wallahi zuciya ce kasawa ta tayewa shi yasa ko da yoshi duk wanda ka gani an ce gwamna ne ko ko shugaban kasa ne ko chairman ko kansila da akarami to wallahi ka tausaya mai kame addu'a wallahi abun tausayi ne wallahi tallahi billahi la zila ilaha illahu abun tausayi ne in za ka daka yi nazarin wanga wallahi abun tausayi ne kuma mu mun iman da wannan dan annabin mu ya hadi yau ko kudinka da agare ka da kai kasuwanci naka ne ya za ka bayanin su gaban Allah bale kudin mutane ana cewa sai rahama Allah sai taimako Allah amma ba ga haƙin wani ba rahama Allah da taimako Allah tana shigowa ga abin da ya shahi Allah amma ga haƙi na dan adam wallahi Allah bai yahi ba Allah bai yahi ba sai wanda adi haƙin nan ya ce yahi kuma shi a can wurin ko uwa ta yace bai ci bata yahi bale kai da ko sanin ka bai ba wani haye mulki ya kare bai san wani ba a garin da yake ma bai san wani ba bale haye san haƙin nashi ya bashi ko bai bashi ba kaga akwai hadari akwai hadari saboda ka sai mun tashi mun gyara shi yasa dole shugabanni suna buƙatar addu'a suna buƙatar addu'a sai mu yi musu addu'a dan suna bisa hadari suna bisa hadari kaka ce wai an ce shugabanni kaga wai gwamna ai ko chairman ko kaza duk da wannan karami councilor karami shi karami cikin su ko to yana cikin hadari dan haƙi ne ba kansila ɗaya ba kai da an ma'aikata mataimakin darakta an ba haka mutane kana cikin haɗari to ba ne ma har ya zama kai yanzu ka bushe tilaka bidan ma ka kai haram ɗin ka ci wanda ma ka ce ma ka a ci shi an maƙiyanka wanda ma ka cewa bai yarda a yi ba a yarda a sama cikin harkar dan shi an gano cewa shi Allah ya kanu shi ba ya cikin harkar kenan ka yanki certificate na shiga wata kuma ka yarda dan waga ƴan rayuwa ce ka tata saboda kasan mun tsoron Allah mun gyara ya Allah ka kare mu daga cikin haram Allah ka kare mu daga cikin haram Allah ka ba mu ikon ciwo halal mu kai mu iyalan mu Allah ka sa duk abin da zamu kai gidaje mu yanzu halal ne Allah ka ba mu ikon tsare halaliyan mu Allah muna roƙonka muna tawassuli da wannan ibada Allah ka ba mu zaman lafiya a jiha mu ta zamfara Allah ka amintar da mu Allah ka amintar da mu a gidajen mu Allah ka amintar da mu a garuruwan mu Allah ka amintar da mu a jahan mu Allah ka amintar da mu a ƙasan mu Allah muna roƙonka waɗannan da Allah ya jarata da wannan bala'i Allah ka shiryar da su Allah in ma su rabon shari'a ne Allah ka shiryar da su
Allah ka ganar da su mu gansu cikin sauran sallar muna salla da su sun gane Allah in ba su darban shi dai Allah kai maganin su kai ka sa abin da ya cancanta da su Allah kai masu wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.